Gwamnatin jihar Kano ta kama Naziru sarkin waka. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta samu nasarar kama shahararren mawaƙin nan kuma sarkin mawaƙan sarkin Kano Muhammadu Sunusi, wato Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da sarkin waka, kamar yadda mujallar fim ta rawaito. Majiyar Hausa Trust ta rawaito cewa hukumar ta kama Nazirin ne bisa tuhumar da take masa na sakin wata waka ba tare da tantance wakar ba, kuma ba tare da izininta ba. Mai yiwuwa hukumar ta gurfanar da shi gaban kuliya Manta Sabo a ranar Alhamis din nan 12 ga watan Satumba. Majiyar ta kara da cewa wakar da ake tuhumarsa da saki ta danganci siyasar zaben gwamnan jihar Kano da aka gudanar a baya, inda sanannen lamari ne cewa Naziru ya bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida-Gida. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ma hukumar tace fina-finai ta yi kaman wasu mutane da ke masana'antar fim ɗin, wato Kannywood, irin su Sunusu Oscar Popotu, sakamakon zargin su da yi wa dokokin hukumar karan tsaye. Shi ma shugaban kungiyar mawaka Amina Ahlan Waka ya yi tsokaci game da cancantar hukumar na tantance waƙoƙin mawaka a cikin wani bidiyo da ya saki a jiya, inda ya ce babu wata hukuma da ke da ikon tantance waƙoƙin mawaka. Sai dai kuma ya ƙara da cewa amma idan har mawaki ya ci zarafin wani, mutuncinsa, ƙabilarsa ko addininsa a cikin waƙarsa, tabbas ya tsallake layi, kuma akwai dokokin da kundin dokokin Najeriya ta tanadar da za a yi amfani da su wajen hukunta shi. Ɓace gori ba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata. Ɓace gori ba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata. Allah sarki!